zamu kawo muku labari na Aisha wacce ba ta so ta degree na shekara 4 mamarta ta sama mata degree na shekara 1 a kasar waje Aisha da mamarta sun je su kasar waje sun hawo jirgi har kasar waje Aisha ta je ta degree na shekara 1 a kasar waje ta ci first class mamarta ta gama masters a wata 4 ita ma ta gama lafiya sun dawo Najeriya lafiya Aisha na farin ciki ta gama degree a shekara 1 haka ita ma mamarta na farin ciki sun dawo Najeriya lafiya Aisha ta zo ta neman aikin gwamnati amma abu ya gagara mamarta ta koka bisa rashin samun aiki nata ta zamanto mara aiki saboda degree nata ba shi da karfi shekara 1 ne ta hau online dan neman aikin yi duk kamfani da ta je neman aiki sai su ce mata ba sa karban mai degree na shekara 1 sai dai ta yi hakuri Aisha ta koka bisa rashin samun aikin yi wasu kamfani sai dai su yi dariyanta su ce ba sa ɗaukar mai degree na shekara 1 haka ta cika wadayin hakuri Aisha ta gagara samun aikin yi a kamfanin nuka mamar Aisha kullum sai jimami take ta yi haka ita ma Aisha sai jimami take ta yi Aisha ta fito kasuwa neman aikin yi sai kusam ta ga tallafi daga gwamnatin jihar Gombe Alhaji Mahmud Iniwa Yahya tallafi na 'yan kaji guda 50-50 kowanne mutum zai samu kaji guda 50 da buhun abincinsu guda 3 da magani na kula da su ita ma Aisha ta samu tallafin kaji guda 50 ta kawo gida ta fara kiwonsu Aisha tana kiwon kajinta babu dare babu rana kaji sun dauko girma sun fara koyi Aisha ta fara sayar da koyinta wa mutanen unguwa inda take samun kuɗi sosai Aisha ta fara kawo koyaye kasuwa inda take samun daloli sosai akan oyayen nan sana'ar Aisha ya bunƙasa har ta sayi manya-manyan motoci na hawa mutanen unguwa sai mamaki suke Aisha ta rungumi kasuwanci hannu bibbiyu inda ta kudance a harkan kasuwanci